Jama'a, 'yan uwana maza da mata a duk wuraren da kuke, barkanmu da warhaka. Maraba da sauraron wannan shiri, kalmar rai. A nasin da ta gabata, mun duba mun ga yadda zunubi yake a rayuwar mutum, da kuma hanyar da Ubangiji ya shirya na yadda za a samu wankewa daga zunubi da ke cikin rayuwar mutum. A yau kuma za mu duba yadda hanyar nan da Ubangiji ya shirya yakan iya tsarkake mu. Saboda haka tare da ni a nan ina da waɗannan mutanen guda biyu. Wannan misalin yadda muke ne in mun shigo cikin duniya. Mu yi tunani, mu mai da tunaninmu baya kamar yadda mun san jarirai suke. Za mu yarda cewa mutane ne waɗanda ba su san hannunsu na hagu ba san hannunsu na dama ba. Ba san menene laifi ba san menene ba laifi a gare su ba. Nasu kawai za su ci, za su sha, za su kuma kwanta. Saboda haka a lokacin da mun shigo duniya muna nan ne jarirai ba mu san menene zunubi ba. Amma ta wurin cuɗanya da mutane, ta wurin zumunci, ta wurin rayuwa yau da kullum, ana manyanta ana girma, a lokacin nan ne sai ka ga mutum ya fara gane ga abin da ke daidai ga abin da ba daidai ba. To a takaice dai a lokacin nan da ake harka cikin duniya, to a lokacin nan ne sai ka ga an fara a taɓa nan a taɓa can, ana zuba karya a nan, ƙararrayi ne, a'a sace-sacen ne, a'a faɗace-faɗacen ne, a'a ga su nan dai abubuwa daban-daban sai kaga ka shiga wani irin yanayi ko wani halin da ba shi ba. A wannan lokacin ne bisa ga harka na rayuwa sai kaga mutum ya shiga irin hali wadda za ce zunubi ya shiga cikin mutum ko kuwa cikin zuciyar mutum a wannan lokaci. Saboda haka a wannan lokacin sai kaga ana girma ana shiga irin halin nan wadda ba shi ba, ana karya dokar Ubangiji, zunubi sai ya shiga cikin zuciyar mutum. A lokacin nan ne sai ka ga zunubi ya bakanta tsakanin mutum da Ubangiji. Yanzu waɗannan mutanen da suke nan cikin haske, yau ga kuma yadda suka zama, sai sun dawo wani abu kuma daban. Amma kuma abin shi ne, akwai hanyar da Ubangiji ya shirya wadda za a samu ceto. Babu abin da wayannan mutanen za su iya da zai iya ɗauke wannan baƙin da ke cikin zuciyarsu, sai dai in suka karɓi hanyar nan da Ubangiji ya shirya. Ba shi ya halicce mu ba, ai shi ya san hanyar da zai shirya don mu koma ga kan hanya har mu samu karɓuwa a gabansa. Shi ya sa Ubangiji ya shirya cewa hanyar da za mu samu ceto, mu ga Ubangiji, mu kai ga aljanna, sai ta hanyar Yesu almasihu, wadda shi ne yake misalin wannan babban kofi da kuke gani a nan. Saboda haka a lokacin da mutum ya gane cewa shi mai zunubi ne ya kuma kasa ga darajar Ubangiji, a lokacin nan mutum zai yi tuba. A lokacin nan mutum zai iya kira ga Ubangiji sai ya ce, na yarda da hanyar nan da ka shirya. Saboda haka Ubangiji, ka shiga cikin zuciyata domin ka wanke ni daga wannan irin yanayin da nake ciki. Saboda haka a lokacin da Ubangiji ya ansa addu'arka, ka karɓi Yesu ya zama mai cetonka, abin da zai faru shine zai shiga cikinka, kuma kowane abu da ke zunubi a cikinka sai ka ga ya ɗauke shi. Amma kuma bai tsaya a haka ba. Kaga gashi wannan mutum yanzu ya dawo daban da wannan. Amma ka san wani abu? Ba kawai ya dawo daban da wannan bane, amma abin da ke tafe shi ne ya ɗauki halin Yesu Kiristi. Yanzu halin Isa almasihu daidai ne yake da shi wannan mutum, abin da shi ma wannan mutum ya ɗauka shi ne halin Yesu. Za ku yarda da ni cewa Isa almasihu bai taɓa sanin zunubi ba, don shi ba mai zunubi ba. Zunubi ba ta da iko a kan Isa almasihu. Dalilin haka ne a duk lokacin da wai zunubi
yana ganin cewa zai taɓa Isa, abin da zai faru shine zunubi ba zai iya zama a kan shi ba. Zunubi ba zai iya zama a kan shi ba don zunubi bai da iko a kan shi. Amma kuma abu mafi kyau game da wannan shine mu kanmu da muka karɓi Yesu ya zama mai cetonmu, mu ma a wannan lokacin sai mu ga cewa zunubi bai da iko kuma a kanmu. Saboda me? Mun ɗauki halin Isa almasihu. Yanzu kamar yadda littafin Korintiyawa ta 2 Sura 5 aya 17 ta ce, waɗanda suke cikin almasihu sun zama sabuwar halitta, tsofaffin al'amura duk sun shuɗe, yanzu kome ya dawo sabo. Wannan yana nufin cewa yanzu ka samu gyaran hanya, ka samu karɓuwa a gaban Ubangiji. Wani zai yi tambaya ya ce, to yanzu ina nufin cewa kenan in na karɓe su ba zan ƙara yin zunubi ba? Ba lallai haka ba. Dalilin kuwa shine muna cikin duniya ne kuma mu kasassu ne a cikin duniyan nan. Duniya ma ta riga ta kasa, shi yasa maganar Allah ta gaya mana cewa kowa ya kasa ga kaiwa ga darajar Ubangiji. Tunda kuwa mun kasa, zai iya yiwuwa wani lokaci za mu faɗa cikin wani yanayi da ba shi ba, sai kaga an ƙarya dokar Ubangiji. Amma duk da haka zunubi ba zai samu iko a kanmu ba. Domin ko mun karya doka, abin kawai da za mu yi, za mu zo gaban Ubangiji kawai mu nemi gafara. Da ba mu san Ubangiji ba, ta wurin hanyar da ya shirya kalmarsa Yesu almasihu, ba mu san cewa za mu iya zuwa mu karɓi gafarar zunubanmu ba. Shi yasa a cikin littafin Yohana ta farko Sura 1 aya 9, maganar Allah ta ce, in muka furta zunubanmu a gaban Ubangiji, shi mai aminci ne kuma mai gaskiya ya gafarta mana dukkan zunubanmu, kuma zai wanke mu daga kowace irin rashin adalci. Saboda haka zunubi yanzu bai da iko a kanmu, mun samu karɓuwa a kan Ubangiji, mun samu karɓuwa a gaban Ubangiji. Ubangiji ya karɓe mu, ya mai da mu mun zama ‘ya'yansa. Amma kun sani, hanyar nan ba za ta iya zama taku ba, sai kun karɓa wannan kyautar da Uba ya bayar ta ɗansa da kuma kalmarsa Isa almasihu. Zai iya yiwuwa wasunku a nasi da ta gabata kun yi tambaya game da ko hanyar da kuke ko ita ce ko ko ba ita ce hanyar da ta dace ba. Yau ina ƙara gayyatar ku da ku zo ku karɓi wannan hanyar. In kuma wannan sakon ya taɓa ka a zuciya, ina gayyatar ka, ka zo gaban Ubangiji, ka yi addu'a tare da ni, sai ka ce, Uba maɗaukakin sarki, Uban wanda ke cikin sama, na san cewa ni mai zunubi ne, na kuma kasa ga darajarka. Amma yau, na yarda da hanyar nan da ka shirya, hanyar Isa, wadda ka shirya zan samu ceto. Ina kuma furtawa cewa na karɓi wannan hanyar. Yanzu ka shiga cikin zuciyata, ka zauna a cikin zuciyata, ka bishe ni, ka jagorance ni a cikin komai cikin rayuwata, a cikin sunan Yesu. Amin. In kuwa kai wannan addu'a tare da ni, to maraba da shigowa iyalin Yesu almasihu, iyalin masu bi. Yanzu kana kan hanya. Amma zan ƙara da ƙarfafawa cewa in zai yiwu ka samu littafi mai tsarki ko ki sa littafi mai tsarki, a nemi wajen da za a sa littafi mai tsarki a ci gaba da karanta don a san maganar Allah, don a samu a daɗa girma a cikin ruhu. Banda haka, in kusa da kai akwai wani church da zaka iya, masujada da zaka iya ka shiga saboda ka samu ƙarfafawa na maganar Ubangiji da koyaswa, zan ƙara ƙarfafawa cewa ka samu ka je wannan masujadan, don ta haka za ka yi girma cikin sanin Ubangiji. Na ba da gaskiya Ubangiji zai kiyaye ku
zai tsare ku zai kuma jagorance ku a cikin duk wani abin da ya shafe ku daga yanzu har zuwa nan gaba. Allah zai bishe mu. Kafin nan kuma za mu ƙara saduwa zuwa nan gaba, ni ne har yanzu naku aboki Dalhatu Abdu nake cewa Ubangiji ya ci gaba da bishe mu. Amma zan bar ku a hannun shi wannan abokina Pastor David Boji, wadda zai albarkace mu da waka da ya shirya domin mu samu ƙarfafawa. Ubangiji ya bishe mu. Amin. Yesu, Yesu mai kaunata, sanya min girman sunanka. Yesu, Yesu mai kaunata, sanya min girman sunanka. Yesu, Yesu mai kaunata, sanya min girman sunanka. Ka nuna mani kaunarka, ka mutu a kan gicciye. Ka nuna mani kaunarka, ka mutu a kan gicciye. Domin kai ne salamata, kai ne salamata. Domin kai ne kwanciyar raina, kai ne kwanciyar raina. Domin kai ne wadatata, kai ne wadatata. Domin kai ne salamata, kai ne salamata.